Kamar yadda kuka sani, cikin ikon Allah, daman abu an ce, in dai an sa lokaci, to insha Allahu zai zo. A satin da ya gabata ne, mawaƙi Auta Waziri ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa za a ɗaura aurensa ranar Juma'a a unguwar Dosa, Kaduna. Yau dai lokaci ya yi, an ɗaura auren Auta Waziri tare da amaryarsa Halima Mustapha, wato Mama. Wannan mawaƙi ya matuƙar jin daɗi ganin yadda masoyansa suka taru a wajen ɗaurin aurensa. Duk da cewa ba wani daɗewa aka yi da sanar da cewa za a ɗaura aurensa ba, amma ya matuƙar jin daɗin ganin yadda mutane suka ba shi goyon baya gurin ɗaura aurensa. Mawaƙi dai Auta Waziri ya ce dai yana miƙo godiyarsa ga waɗanda suka je ɗaurin aurensa da ma masoyansa waɗanda ba su samu damar zuwa ba. Babban buri dai abin da yake da buƙata a yanzu, ya ce mutane su taya shi da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da shi da amaryarsa, wato Halima. Mu ma dai ba a bar mu a baya ba. Hausa Tracks ta ne masa fatan alkhairi, Allah ya ba su kuma zaman lafiya tare da amaryarsa Mama.